amma dai zan yi da Hausa saboda akwai tambayoyi da ake yawan yi min akan me ra'ayina akan wannan dambarwa da take faruwa. So ra'ayina shine idan kana so ka fahimci me ke faruwa a jihar Kano, musamman da shafi kotu, na sha maimaitawa cewa commentary sun ma'anan muna yin su ne kawai saboda doka. Ina da ma ra'ayi yanzu bayan wannan abin yayin ta na samu ra'ayi akan cewa ga wanda nake so, domin dan jihar Kano ne, ni ina da dama in zaba abin da nake so in yi ko in zaba abin da nake so in yi, ba tsoron da ake ji ba. To amma dai ba akan wanda muke magana ba, ina magana ne kawai akan doka da me doka take cewa akan wannan abu. Idan kana so ka fahimci wani abu ko wani iri ne, sai ka fahimci duka abubuwan da ya faru a kotun, kuma sai ka kalli abubuwan gabaki ɗaya collectively. Ba za ka zaɓi ɗaya wani abu daga ciki ka makale ka ce shine ba. Masu cewa ai kotu ta ce wato dokar da aka yi ta ruguje masarautu tana nan, kotu ta faɗa haka, amma kuma tun kafin ya kotu ta ce a jingine wannan doka. Dama kuma ba a ga maganan doka ake yi ba, maganan fundamental human right ne a gaban kotu. Akwai doka amma ta ce a jingine ta a koma yanda ake kafin a yi wannan doka. Kowa ya san yanda ake kafin a yi wannan doka a jihar Kano. So kotu ta ce a koma yanda ake kafin wannan doka. Kowa ya je karanta order 5, order number 5 wadda aka yi a jikin wannan order. Kowa zai kalli abin da aka rubuta a jiki, wanda a ciki abin da ake cewa shine I maintaining status quo ante passage of the law. Wannan shi yake nunawa kirikiri cewa wuta gaba. Wannan shi yake nuna kirikiri cewa wato kotu a idan kotu, a idan doka da duka wanda suke bin doka, za a an yadda akwai doka a jihar Kano ta ruguje masarautu, amma kotu ta ce kada a ba wannan dokar muhimmanci tukunna har sai ta gama abin da ke gabanta tun odar farko. Kuma odar da aka yi ta jiya bata soke wannan odar ba, kuma idan bata soke ta ba kenan akwai wajibci a kalli duka dokokin da odojin da aka yi a kotu tare da duba da wannan oda wadda ita ma aka yi ta. To saboda haka yes, kotu ta ce akwai doka a jihar Kano ta ruguje masarautu, kuma na yadda cewa ni ma ina ta faɗa ba batun yanzu ba cewa dokar yin masarautu da rugujewa da sauransu harkar jihar Kano ce. Gwamnatin tarayya bata da iko a cikin shi wannan abubuwa, haka kotun tarayya bata da iko a cikin wannan abubuwa. Amma ba magana muke yi akan wai waye yake da iko ko waye ba shi da iko, magana abin da ya faru a kotu muke yi da yadda abin da yake nan a ƙasa yanzu. Ko da akwai iko ko babu, dole wani abu ya faru, kuma wani abin yana da implication ɗinsa shine an tabbatar da cewa akwai dokar rushe masarautu a jihar Kano, amma tun kafin yanzu an ce a jingine wannan doka. Wuta gaba sai mu zabe mu. Tun kafin yanzu an ce a jingine wannan doka. So saboda haka ba za ka yi amfani da wannan dokar ba, dole sai an gama wannan kesin, domin kotu ta ce a jingine dokan nan har sai na yi magana ta ƙarshe akan wannan kes, which means in dai ba a yi magana ƙarshe a wannan kes din ba, kuma ba a yi ba yanzu. Abin da aka yi ba hukunci bane ba, interlocutory ruling ne. Har yanzu kes din ma shi sai aka juye da shi gaban wani alƙalin, domin shi alƙalin yanzu an mai da shi alƙalin babban kotu court of appeal. Saboda ka ba shi da daman ci gaba da yin wato shari'a akan wannan, shi sa ya maida ta gaban wani alƙalin. Kun ga kenan ba a gama shari'a ba a Federal High Court. To kuma in dai ba a gama shari'a a Federal High Court ba, haramun ne a bawa dokar da aka yi 2024 muhimmanci har sai an gama shari'ar gabaki ɗaya. Shi abin da kotu ta faɗa. Tun kafin yanzu mun ta yin wannan bayanan hauki da muka yi da malami na Bulama. Akwai masu ganin wai musu muke ba musu muke yi ba. Na sha faɗa cewa Bulama malami na ne, magana muke kawai akan doka da fahimtar da kowa ke da ita. Ni ma akwai ɗalibai na wanda nake koya musu, akwai wanda nake koya a gurin su. Mu a kaidar mu ta lawyers ko lauyanci, idan mutum bai fahimci abu ba da malamin sa za su iya faɗan kowa faɗin ra'ayinsa, za mu haɗu a kotu ma mu buga. Amma wannan ba shi yake nufin respect da kake da shi da mutum ya ragu ba ko na irin wannan. So ko a wannan da muka yi da malam Bulama, kun ga mun yi da cewa idan kotu ta yi umarni ko ba da ba ne sai an bi. In ya rage alƙalin nan bai yi ba a je a kai shi a hukunta shi, ba wanda ya wuce hukunci. Amma dai alƙali ya da umarni ya ce gashi. So akwai wajibci abu wannan abin, kuma ya ce kada a ba wannan dokar da aka 2024 muhimmanci. Idan ko a wata muhimmanci ba za ka iya cewa an rushe sarakuna ba za ka iya cewa an yi sabon sarki ba za ka iya cewa an yi komai ba, domin donan doka aka yi amfani, aka yi da abin da aka yi. So wannan order da aka yi na interim injunction har yanzu yana nan, babu interlocutory injunction a gaban kotu. A fundamental enforcement ba a yin interim, interlocutory da perpetual, ba a nema, bi ake nema, affidavit evidence ne. Hatta lawyer da ya mun comment a comment ina mun yi da shi a waya ya fahimci ni. Na ga wasu sun zo ƙarƙashin comment suna cewa ai ga wancan ya fi ka fahimtar doka.
in ya fi fahimtar doka ba laifi bane, amma dai anan ba haka bane, domin mun yi wani a waya ya fahimci cewa duk hatta kisa kisan da ya kawo din ba za su yi amfani a nan ba, domin wannan sui generis proceeding ne. Fundamental enforcement proceedings da sui generis daban ne, ba a dauko case din da aka yi shi na wani case din daban ka kawo shi nan, in dai bai wato sai a yi takatsantsan, so saboda haka tunda an yi da cewa idan ko ta umarni ko dole ne ko ba daidai ba dole a bi shi, to dole ka hakura ta ba haka. Eventually idan aka tafi a haka, ko ni ina faɗa da cewa wato lalle wannan haka ta jihar Kano ce take da dama, take da power, take da komi, amma bin doka wajibi ne. A ƙarshe ina son yi magana akan abin da nake gani a wurin gidan sarki na yan kato da gora da sauran mutane samari dauke da makamai. Wannan abin ba daidai bane, shi yake ƙara breeding din daba da dabanci, domin Public Order Act ya hana mutum ya dauki makami ya ringa yawo da shi, ko dutse haram ne mutum ya dauka, ba hankali ya hana mutum ya dauki Public Order Act, mutum ya dauki makami ya ringa yawo da shi a cikin jama'a. Kuma a wannan gwamnatin sanin muna yakin zabi na against Ganduje, muka ta faɗa cewa ana taimakawa daba, ana taimakawa samari wurin yin dabanci da sabuwa irin wannan, muka ta yaka wannan abu, kuma sai ga shi kuma an tsana yin shi a yanzu. Kai ka san cewa bayan da zai dauko mutane su zo su biyo wurin gidan sarki, kuma ya zama cewa babu, su zo kofar gidan sarki su zauna, kuma ya zama cewa wai ba endorsement na mahukunta. So lalle wannan abin ba daidai bane ba, a bar mutane da jami'an tsaro su yi harkar nan ta tsaro, saboda su ce su suke dama su yi, amma lokacin da aka bar mutane da makamai suna daukar makamai, suna abubuwa, ana raba kuɗi, ana wasu abubuwa irin wannan, lallai duka wannan ba daidai bane. Kuma yanzu idan an dauko mutane an je su zo su yi wani abu na daukar doka a hannu ko daukar makamai, to gobe kuma ta wani hanya zaka baka cewa mutanen nan su yi daidai. So daidai ne, ko mun yadda ake so a kira ta ba daidai ba, kuma ba daidai bane ba, ko wani irin finti ake so a yi mata. Allah ya bamu zaman lafiya a jihar Kano, Allah ya tabbatar da wanda ya fi so a cikin wannan abu, duk abin da Allah ya fi so shi zai faru. Wa ma tasha'una illa insha Allah rabbil alamin. So this is the little that I have to say, and I expect rejoinders, I expect corrections and commentaries from especially lawyers, and of course from just everyone. Just make it rational, make it logical, make sure that you are, in fact you can even do it illogically, I don't care. Assalamu alaikum.